idan na kashe wanda zan aura bayan ka sake ni kenan. Tsohon mijina ne kuma yana matuƙar sona sosai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Suleiman, an bani lambar wayanka ne kuma an tabbatar mu da kan cewa aikin da nake so kai kaɗai ne zaka iya yi. Shi yasa na taso na zo gurinka. To fa, wannan wani kalar aiki ne haka? Bismillah. Wannan wani kalar aiki ne haka? An sa wannan naira miliyan 5 ne. Ina so ka aure ni a cikin wannan satin. Kuma ka sake ni a sati mai zuwa akan miliyan 10. Idan aka dora zan baka miliyan 5. Miliyan 10? Ƙwarai da gaske. To amma ke menene ribanki da kike zuba maƙudan kuɗi akan wannan aiki haka? Riba ta ita ce idan na kashe wanda zan aura bayan ka sake ni kenan. Tsohon mijina ne ya kasance yana matuƙar sona sosai, ni kuma ina mutuwar son dukiyarsa. Bai so rabuwa da ni ba, sai ɗan wata matsala kaɗan da muka samu da ni da shi, kuma gashi yanzu yana so ya dawo da ni. Lallai yarinyar nan ke ma kira ci, amma ki sa a ranki aikinki an yi shi an gama. Amma ki sani kar ki mun wasa da sauran kuɗina, saboda haka na barki lafiya.